manta shi so ba shi da gata idan ba ku 'yan mata. Duba min zuciyata so ya makalkale ta kuma ya daddaure ta, ke ce mai kwance ta. Inda kike mini rata tabbas zana wahalta, ko kwana je makabarta sai ki gane alƙiblata. Samari sun wani rata to wallahi da sake idan bani da madadinta, soyayya zan soke ni ban ga amfaninta. Ki tallafa kar ki zafafa, ko ki mun kafa kar na rankwafa. Kin sa na zufa kamar an dafa, so ya sa ina yin nishi, ya cike ni tamkar mashi, kar ki sa na rasa numfashi.